Wannan bidiyo da zan yi zai zama shi ne martani na ƙarshe da zan yi a kan masu wannan maganar, wanda kai da kai bidiyo kai tsaye ba ma na tsaya wani sakayawa ba kake cewa ko na yi ƙorafin cewa har yanzu Kwankwasiya ba su neme ni ba, ba a ba ni wani abu ba, har yanzu ba a kirawo ni ba. Na farko ina sanar da kai cewa ka ji tsoron Allah, in ma martani za ka yi min ka faɗi abin da na faɗa, kuma ka hakaito wa mutane ƙadiyyar da ta kawo na faɗa. Na ce har yanzu daga Kwankwasiya tun daga sama har ƙasa, kwamitin yaƙin neman zaɓen Kwankwaso tun na ko'ina ba wanda suka kirawo ni ko suka neman ko suka ban wani abu ko suka ce sun gode ma. Na faɗi haka, amma duk wanda ji bidiyon da na faɗi haka ya san ba na faɗa ba ne a babin ina ƙorafin a neme ni. Na faɗi ne ina mai da martani ga masu cewa kwangila aka bani, ɗaukan nauyina aka yi a kan bidiyon da nake a kan Kwankwaso. Hamma in ba a manta ba sai da na yi rantsuwa na faɗi magana don a yarda da ni a kan waccan tuhumar, cewa wallahi ko a mazaɓa ko a lokal gamman ko a sama ko wani kwamitin yaƙin neman zaɓen Kwankwaso ba wani mutum ofishiyali da ya kira ni ko ya ce min na gode ko in ga wannan sadata balle a ce kwangila aka bani. Wannan amsar kaga ta gamsar ga duk mai tsoron Allah ya san girman rantsuwa zai yarda cewa ina yi ne don al'umma, don na fahimci Kwankwason a wannan lokacin shine mafi cancanta a yaya da cewa mutane su zaɓe shi. Ba za ka kalli cewa na faɗa ba ne ina ƙorafin don me ba a neme ni ba. Wai amma saboda rashin tsoron Allah, wai ita kuma wannan maganar da na faɗi don na ba da amsa ga masu cewa an ban kwangila, wai kuma wani sai iyan ko iya nan wai sai ke maganar ƙorafi nake Kwankwasiya ba su neme ni ba. To don Allah wannan maganar don Allah wannan abu ina hankali a cikin wannan. Kakka manta wataƙila wanda suka ji bidiyon ka sun ji abin da na faɗi, kaga za su ganka tsalala sun san ƙarya kake mu. Kuma bari mu amfani da wannan damar ma an gaya ma wani abu, a ɗauka ma fitowa na ce a neme ni. Kakka manta ni na sani, duk masu son Kwankwaso sun sani bidiyon da nake yi a kan Kwankwasiya a 'yan kwanakin nan, tasirin da zai yi cikin al'umma kuma taimakon gudunmawar da zai bai tafiyar Kwankwaso. Akwai kwamitin yaƙin neman zaɓen da kuɗi ma aka ware musu miliyoyi ba za su yi tasirin da maganganuna suke yi ba. Ba wai ina yaban kaina ba. Kuma wataƙila da mawaƙi ne ko wani mai suka Kwankwason ya fito yake abin da nake yi, wataƙila da yanzu an neme shi ɗin. Amma ni har yanzu ɗin ba wanda ya neme ni ɗin, ko ya ji me nake buƙata, me zai taimakawa abin da nake ko kaza. To saboda haka bai kamata a ce kai baka da abokin adawa sai mai faɗin gaskiya ba.